أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم biyan buƙata yankan wuƙa da izinin Allah insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Al'ummar musulmi faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe ina kowannen mu fatan alkhairi. Za ka samu allon ƙarfe da izinin Allah. Da izinin Allah mallaka sahihin mujarrabin mallaka ce mai haɗe da kiranyi insha Allah. Wannan sirri da zan ba ku lalle a riƙe shi kada a yi wasa da shi da izinin Allah. Izini kuma a yi mana shiya ɗin wannan sirri domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana kamar yadda kai ma ka gani ka amfana. Ana samun allon ƙarfe kamar yadda kuke gani insha Allah sai a ɗauki insha Allah Maliki Yawmiddini ana rubuta ta ƙafa 3 insha Allah, sannan sai a rubuta Makisina fihi abada ƙafa 3 insha Allah, sai a rubuta Layyastaklifannahum insha Allah ƙafa 3 haka ake rubuta 3 insha Allah. Kun ga 9 kenan da izinin Allah. Kowace aya 3 bayan an gama rubuta sai a saka suna inda memin yake za a buɗe a saka sunan wanda a kowace ake so a mallaka insha Allah. Bayan an gama sai a ɗauki wannan allo a ɗora a kan wuta da izinin Allah sai a fara wuridin Maliki Yawmiddini 1000, Layyastaklifannahum 1000, Makisina fihi abada insha Allah 1000 da izinin Allah. Haka ake gabatar da wannan wuridi insha Allah. Za a yi yau a yi gobe insha Allah. Kwana 2 ake gabatar da wannan aiki sannan sai a samu abin yanka mai ƙwari insha Allah. Insha Allah sai a yanka sai a yi sadaka wa yara da izinin Allah. To wannan biyan buƙata ne yankan wuƙa akan abin da ya shafi mallaka mai haɗe da kiranyi. Ina kowannen mu fatan alkhairi. Domin ƙarin bayani ko kana so a gabatar maka da ayyuka insha Allah ka tuntuɓi lambar mu. Bisalam.